agin na kusa da kai dan su kake kira da tsofaffi wallahi amma da gani na kai wallahi tsohuwa ashe abin ya juya to in ba tsohuwa bace ga wasu kenan ta bada alama nan kinki ya boya inki da kai nan kinki da kiya matsiyawa gashi nan tsohuwa karo mai tsamin tsele ilma dugo kuma da karshe mai karuwanci ba a mallaki ba kawai haka aka zo a samman za a koma ala horo tsinan na jahin woga ya karfa karafara ita kasala takalmi ga tsamin rana wacce kike zagi tsinin gutsun wacce zagi sai na shi lagiretan tsinin gutsun wacce billahi la ilaha illa huwa ni in kace zagi da ni wancan ma kyalakin ne aka yi to amma a yanzu za mu yi ta idan gutsun waki ina baba ira zo ka kada mana da an ki da an so uwar dira habba ware duka a cikin tsinin gutsun waki sai na wannan wasan alƙawari ne na miki shi baby nas tsinan na karo mai tsamin tsili aka ce dan Allah Hassan dan Allah naga bidiyon ka da ka imanan baby nan dan Allah dan annabi asan ka biya to wani ina aka ina ita zaka biya kana sa kanka masu tsada masu kyau kullun kana garanta galabaitacciya in ta zo guri wari nace wallahi to ba warin koyin bane warin kasa ne take kazama mai warin gusu kazama mai tsamin tsili mara kayan sawa mara sutura tsinan na kuma ilma dugu el haram waliki wadda ta ayyeki ta ci tsinin gutsun wal wata baby nan ubanki wanda ya aheki ubanki ma'ahi wanda ya aheki ubanki ma'ahi na ci gutsun washi sako wannan ke ce nake baki ba ubanki ga kuma na biyun da zaki ba uwarki ce ma uwarki sai na ci wata uwarki ma sai na ci wata ki ga ya mata sako ne nake baki ba ma ki ba wannan wata kunna in zo kan naki tunda ke ni ke mun kadan kin mun kadan a yanzu ne kin mun kadan saboda an ce mi wari ce ki dan nabi ne ina karkashe kuɗi na ina sayin turare mai tsada ina fesa a jikina kina gani sallah hannu ma iPhone ce irin wanda ake 13 Pro Max ki kuma taki Bibo ce da ita ke WhatsApp kina shiga aran mota haya kina shiga mota aro kina bidiyo ni kuma a cikin gidanka na nake daki na ko ban gyara shi dan gutsun goma tun gashi can ina gini na arziki kuma ki zan baya ki wane ne ni kuma ni albashirin ki ina faɗa ni ban na faɗa da mutum kuma in zan ma mutum gobe ban na kuma mutum gobe komai sai na sallah kuma baki sallah haddo an gaya mana ashe biki sallah idan na ciki da Allah ya tsine miki albarka Allah bai hana miki ba komi amma wai sallar da zaki fil a rana take gagara ki tsinan da Allah ya tsine miki dauka baby na su to in ci tsinin gutsun waliki billahi allazi na kama askiya uwarki gashin gutsu kenan elma dugo ila asara mai wari aka ce dan Allah asan kabar biyo nan mai warin nace la wari aka ce wallahi in ta zo guri warin nace to warin kasa ne ba warin hamata ba warin koyi ba ki zo in rinka baki almiski ina da maganin mata na gyaran mata ki zo in gyara ki baby na gashi nan jius ka ki duk tayi ya mutsi alama tsohuwa